ai irin wannan shi ne tashin hankalin yan adawa. Yanzu na san ko Rabi Musa kun kusa ka ce mai na fito ta karfiyar ina nema, ai tashin hankalinsa ya zo. Dalili ya tabbatar na samu wannan kujera, to fa ƙarshen siyasarsa ya riga ya tsaya da duk shi da irin-irinsu da wannan gwamnatin tan Anjeri da ake. Assalamu alaikum. Farko dai suna na Honorable Yusuf Rabi Fasaha, shine sunan da kowa ya fi sani da shi. Da farko dai ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa mahaliccin da ya halicce mu, saboda yadda al'ummar jihar Kano suke tafiya da zamani. Allah ya kawo lokacin da an sami kafafen yada labarai irin wanda da sai dai dan sa a tura, yanzu ga ka ga su kai magana a duniya a ganka. Saboda haka wannan kafar sadarwa ta talabishin kafa ce wacce muke alfahari da ita, mu muke kallonta a matsayin wata hanya wacce ake mika sako da sauri, saboda dubban mutane da suke sauraron ta, kuma yadda take da members a faɗin duniya gaba ɗaya don ya wuce Najeriya. Gaskiya ne. To, ina ga tun 2015 da muka shiga PDP, mu kuma fita daga PDP ba, har yanzu ina PDP. Dalili ba wata jam'iyya ko wani ra'ayi ko wata tafiya da daga taimako wata gwamnati wacce ta wuce ta Goodluck Ebele Jonathan mai nasara, wanda muke ganin har yanzu 'yan Najeriya idan suka zauna suna alhini da dana sanin rabuwarsa da shi a kan mulki. To, ni ai ban ma ga sabulun balantana ga wanka hango kwalliya. A gaskiyar lamari duk ɗan Najeriya wanda yake kishin ƙasa kuma yake fatan Najeriya ta ci gaba, ya san koma baya ka samu. APC ni na ga kamar wata ƙungiya ce ko wani kulab ne wanda yake zuwa ya tabbatar da rashin nasarar ƙasa. Dan duk wani abu da suka yi challenging din PDP, to maimakon suka zo su samu raguwa, ko ana yin kaso 100 ya zama kaso 40, to in suka zo sai ya zama 250 ko ya zama 500. Misali yanzu idan ka ɗauko abubuwan rayuwa da kuma yadda mu'amala take da komai da komai, ba ma wani ɓangaren tsaro, ɓangaren sufuri, ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren hawa farashi na masarufi da na karewar naira Najeriya, dagawar dala. Duk ɗan Najeriya ya san wannan abun kuma baya rasa, kuma wannan shine kashin bayan ci gaban kowace al'umma. Ai ita siyasa kullum abin da mutane kamata su gane kamar balci. Duk lokacin da ka shigo kake taka rawa ko kake cikin wasa, to wanda yake gefe shi yake kallon balabalan da kake farawa da kuma damar da kake rasa. Saboda haka lokacin da muke mulki, wanda muka ji daɗi, mun bi kowa ya adawa yadda yake so, in dai bata saba da shari'a ba wacce ta kawo cin mutunci ko cin fuska ko zubar da mutunci ko taɓa addini, mu wannan ne mu da shi. Amma adawa iya adawa ai, to amma mu bil hasali ma garin morar sashin kundin tsarin mulki da ba da damar yancin faɗa albarkacin baki, mu sai da ya wuce wannan, sai da ya zama ma an shiga personality. Amma saboda PDP jam'iyya ce ta siyasa, ba jam'iyya kama karya wacce ba taɓa kama wani ko cin mutuncin wani akan wannan ba. Wala Allah, ina ga 'yan Najeriya za su iya kallon wannan gwamnatin a matsayin wacce ba ta son adawa. Dan in ka duba da dama, ko da ɗan cikinta ne ya gaya mata gaskiya, to in ka lura da shi za ga an ɗauki mataki a kansa ba da daɗewa ba. Bilhassal ai ga su nan kana kallo, akwai reference a kai. Kamar yanzu ka ɗauko irin su Malam Nasir El Rufai, me yake faruwa da su? Da farko musulmi za su tafi wannan gwamnati, daga ƙarshe sun mata yaƙi, ta ci zaɓe wanda kowa ya san wannan kujera ta Kaduna kujera ce ta PDP. Amma Malam Nasir El Rufai da shi aka haɗa aka murɗa, aka san yadda aka yi aka kawo APC. To shi da Bahaushe ya ce alhaki kuku. To irin wannan ya kamata ka gane cewa jam'iyyar APC ba fa jam'iyya ba ce, ba ma kwata-kwata ba ta cancanta da siyasa ba. Ni na ga kamar wasu fusatattun mutane ne suka zo marasa manufa, marasa aƙida,
ba su san daga inda suka fito ba san inda za su ba. To gaskiya ne wannan kokarin sabunta shugabanci shine mafita PDP. Dan dalili PDP tana nan kamar yadda take a baya, shugabanci ta rasa. Kuma ya kamata 'yan siyasa su gane duk mutumin da ya fito ke neman shugabancin jam'iyya ba fa zai fito ne yana neman shugabancin jam'iyya kawai jihar zaɓe shi. A'a, ya kamata su masu alhakin zaɓe su tambaye shi kujerar da yake nema shin ya santa, in ya ci me zai yi, shin ya sunanta kuma me ma'anarta a jam'iyya. Idan ba abin da za mu yi sai dai mu gode wa shugaban PDP na Northwest Sanata Bello Hayatu Gwarzo yanda ya kokarin fito da PDP daga gidan kowane mutum a jihar Kano. Yanzu PDP ta al'ummar jihar Kano ce a nan jihar Kano. Misali ba maganar ka fito daga gidan Malam Ibrahim Shekarau, mai gidan ko gidan Aminu Ali ko gidan Sanata Baraka ko gidan wani jagora da na PDP a zuwa ce an raba shugabanci an ba wani an ba wani. A'a, Sanata Bello Hayatu Gwarzo a ƙarshen mulkinsa na Northwest ya yi ƙoƙarin kawo wannan adalcin. PDP abin da take so yanzu shine PDP standard shugabanci. Kai dan PDP ne ka je ka cika ka'idojin da PDP ta shara'anta ka ci zaɓe. In ka ci zaɓe to zai zama na kane wa PDP aiki ne ba kane wani gida ba. Amma bil hasal da mun koma ba a jam'iyya shine sai ga an zo an yi shugabanci ba zaɓe kawai an zo an raba shi akan tebur. Wani kawo ciyaman, wani kawo mataimaki. To daga lokacin da aka saba da bukatar wannan jagora to wannan shugabannin za su zama suna cin dunduniyar jam'iyya. Kaga wannan yana kawo koma baya a jam'iyya kuma shi ne rusa tafiya. Gaskiya ne ni ba zan ce ma ina da sha'awa na tsaya matsayi ba. A'a, 'yan jam'iyya sun kira ni akan zo tsaya musu takarar PRO. Dalili suna tunanin cewa suna ganin sun yi kini cewa zan iya wannan kujera. Kuma insha Allah inda ta tabbata a hannuna zan ba mara kunya. Sun san Yusuf Fasaha mutum ne wanda baya tsoro a siyasa, kuma duk inda adawa take ta hankali da tunani za mu yi ta. Sannan kuma wannan kujera da muke nema mun same ta ci gaba ne a jam'iyyar PDP. Ai irin wannan shi ne tashin hankalin 'yan adawa. Yanzu na san ko Rabi Musa wanda ka ce mai na fito ta karfi PRO ina nema, ai tashin hankalinsa ya zo. Dalili ya tabbatar na samu wannan kujera to fa ƙarshen siyasarsa ya riga ya tsaya. Da duk shi da irin-irinsu da wannan gwamnatin tan Anjeri da ake. Misali yanzu idan ka ɗauko sama ba ruwa, ba wuta, ba mai, ƙasa ba ruwa, hatta kai gejin da ɗan cikin gari wanda yake ƙwaryar birni misali in ka ga ma waya kana wajen gari wan mata ko ƙarin mata ko ɗan wanda sai ganshi da soso da sabulu ya to gidanka wanka, in ga dambe sai ce ma kwanansa 4-5 bai wanka a gidansa. Kaga wannan ai koma baya ne. An ce shi injiniyan ruwa ne amma ka samu da ruwa. Shi ne jagoran gwamnati amma ka samu da ruwa. Wala Allah na ga Rabi Musa Kwankwaso ya ƙware ne wajen naɗa kantomomi da naɗa kwamishinoni a wannan gwamnati, amma baya aikin komai, bai san ma meye ma'anar gwamnati, bai san daga inda aka fito ba, bai san inda za a. Shi kuma abin da samu ce da wannan gwamnatin ta Najeriya ma'ana ne remote daban, abin da yake cikin TV shi kuma sarrafa shi ake da remote. Shi sa ba ma ganin laifin Abba a matsayinsa na gwamna, mun san kawo shi aka yi kuma mun san umarni yake ansa, bai da wani ra'ayi sai yanda aka yi shi. Ita PDP gasar tana da tsari. Tsarin da shine ba irin tsarin shugaba sauran jam'iyyu bane. A yanzu jagoran PDP a jihar Kano, ba ma a jihar Kano ba a Northwest, shine Sanata Bello Hayatu Gwarzo. Dalili shine chairman ɗinta na Northwest. Kasan kullum ta PDP tana tafiya ne da kujera. Misali yanzu haka za ka ce ba chairman PDP na Northwest, muna da gwamnati, wannan shine sanata a jiha shi kaɗai ne kujerarsa ta fito kwa girma za ce shine jagora. A'a, muna da gwamnati, muna da minista, wannan to shine jagora. In muna da gwamna ya kori komai. Ba amma shugabancin jam'iyya mutane su gane ita fa jam'iyya uwar kowa ce. Duk wanda ya ce dan PDP ne shi yanzu a Northwest to yana ƙarshen Sanata Bello Hayatu Gwarzo. Walau gwamna, mataimakin gwamna ko ma dai waye. Kuna kuma zo maganar shugabancin jam'iyya ko jagorancin jam'iyya ba wani jagora sama da shi, kuma mun ji daɗi abin da ya mana. Shi sa ma ganin hoɓɓasa mun fito takara. Yawwa, to ai cewa kai tsohon wani tsohon wani tsohon wani. Ka gane? Ba wai muna nuna ma su ba su da wata martaba ko ba su da girma. A'a, ai yanzu jagorori ne. To amma a yanzu abin da ake magana shine ciyaman PDP na Northwest. Ba ko tsoho aka ce shi ma daga ran da ya sauke ya gama tenuwarsa. To wala Allah idan na zo ni ne ciyaman party na PDP a Kano misali zan ma ko ina PRO sai zama wannan ciyaman party. To wannan ciyaman party shine jagoran PDP. Ta ba wani mutum sama da shi. To
batu na gwamnatin jihar Zamfara kamar wannan sako mai girma excellency Lawan Dauda Dare dan jam'iyyar PDP ne kuma cancanta ce ta saka zabe shi. Ni sakon da nake so tura mai shine yana da kyau ya tashi tsaye kuma jajircewa ya zamana mulkinsa ya saba da wa'ancan mulkin 'yan kama karya. Dan Lawan Dauda Dare a yanzu a zamanin yanzu shine star a Najeriya. Dan kana mutane su dinga dauko wannan mai jarumta na Kano suna cewa hero. Hero shine Lawan Dauda Dare. Shine yazo ya ba shi da gwamnati bai da kowa misali a Zamfara. Yazo ka da gwamnati wajen guda 6 a jam'iyya da. Jam'iyya ɗin da ake magana shine Ahmad Sani Rimin Bakure yana ciki APC. Wannan Abdulaziz Yari yana ciki. Bello Mutolle yana ciki. Sas Maskai Mahmud Ali Shinkafi yana ciki. Banda mataimaka da sanatoci amma Lawan Dauda Dare haka ya raso Allah ya taimake shi ya kada wannan mutanen ya zama gwamna ba tare da zari ya taɓa ko ciyaman na local government ba. Saboda haka a siyasar Najeriya yanzu shine hero a gwamnoni ba wani mutum da ya fi shi samun dama. Fatan mu shine ya zama allo a wurin mutanen Najeriya yayi wa 'yan Zamfara abin da suke so kokari wannan matsalar tsaro ya yi iyayensa kuma muna nan muna tashi da addu'a Allah ya tsare ta. Ni burina shine PDP ta samu nasara a kowanne mataki na Najeriya, mu kwaci 'yan Najeriya mu cece su daga wannan yanayi da suka shiga. Sakona shine in Allah ya kai mu 2027 'yan Najeriya su yi fitar dango su zabi dan takarar shugaban kasar mu insha Allah mai girma wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar.